Bismillahirrahmanirrahim. Ku yi gaggawar aikata alheri, kar ku ce sai kun yi kuɗi mai yawa. Wannan nasiha ce. In har wani ciwo yana damunka, ka rasa maganinsa, to ka yawaita sadaka. Ita sadaka magani ce, kuma waraka ce, kuma kariya ce daga dukkanin cututtuka. Wannan nasiha ce. Aladanta yana tabbatuwa a wurin Allah, ko da dabbobi ka yi wa sadakan ne, ko tsuntsaye ko ƙwari. Wannan nasiha ce. Ya hankali da riya, domin tana shiga cikin aikin mutum ta ɓarauniyar hanya. Wannan nasiha ce. Kyautata niyya in za yi aikin alheri domin a sami yardar Allah. Wannan nasiha ce. Ka sa farin ciki a zuciyar maraya, ya fi ka kwana kana sallah. Wannan nasiha ce. Ku yi subscribing Bilkisu channel don samun wa'innan nasihohi. Shi ma sadaka ne. Kwafi zauren fiƙihu.